yau muna murna auren Kamala an daura. Kamala ne ango, Aisha amarya sun jera. Idan ka hangi wata doge fa ai akwai zara. Ku buɗe kunnanku baitin da nai ku saurara. Ya rabbana Allah karo salati gunnura. Rasul manzanka baban su Fadima Zara. Zama na soyayya Aisha Kamala kuiniya. Akai fa ka dace Aisha tana da tarbiyya. Idan da soyayya ba a rabo da alkunya. Gida akwai ɗaki mai zamani da mai laya. Sadam yake wakar dan yanzu zana hau hanya. Ilahu mun gode aure ake na soyayya. Abokanai dangi mu ma a yau muna murna. Ku boye duk sirrin ku dan wataran ku amfana. Zaman ku ya dace ran makiyan ku yayi kuna. Wanda bai murna da auren ku ya zamo sauna. Kamar a Saudiya kyawun shigar ku ya nuna. Kumar matso dangi wakar bikin ku zanzana. Rabon ku ya rantse kamar an zubo ruwan shuka. Saboda auren ku barcin da nayi na farka. Aisha sanninki cikin zuciya ki bar shakka. Kamala gwarzo ne komai gare ki zai dauka. Zuma da alkaki mai auduga yake saka. Idan dare wata rana zan zo gidanku na barka. Auren soyayya yau ga amarya ga ango. Kamala yanzu dai gurin Aisha ka zam jigo. Abinci in za a yi da doya ai ba a sa rogo. Duk wanda ya aure ya zai yakwan cikin shago. A yau muna murna auren Kamala an daura. A yau muna murna auren Kamala an daura.